Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna muku wasu security guda biyu a WhatsApp wanda babu irin su. To yin amfani da wayannan security guda biyu a WhatsApp zai taimaka maka wajen kare bayananka da kuma masu yi maka kutse da masu bincike a cikin wayarka. To amma kafin na nuna muku akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda nace zan nuna muku security biyu wanda babu irinsu a WhatsApp wanda suka fi kowanne da muhimmanci idan za ka yi amfani da WhatsApp don kare bayananka da kuma irin masu yi maka bincike da masu yin kutse da wasu abubuwa. Wannan security biyu da zan nuna muku ya fi kowanne muhimmanci kuma ya fi kowanne amfani. To abu na farko da za mu fara yi sai mu shiga cikin WhatsApp, gashi nan mun shiga ciki. To muna cikin WhatsApp, idan za ka fara yin security na farko zan fara nuna muku shine sai ka zo sai ka shiga nan gurin, gashi nan a nan gurin digon nan guda uku. Idan ka danna a kai gashi nan zai nuna maka settings haka, sai ka zo sai ka shiga cikin settings nan gurin, gashi nan haka. Kana shiga cikin settings haka, gashi na shiga. Kana shiga cikin settings gashi nan, kun ga nan gurin da aka rubuta account, kuna gani account, kun ga me aka rubuta privacy security change number. To akan wayannan guda biyun za mu yi amfani, privacy da security shine harkar tsaro, kare kanka da kuma sakawa kanka tsaro da zaka yi. To shine sai ka zo sai ka danna akai, kana dannawa a cikin nan gashi nan na danna. Abu na farko da zamu fara yi security na farko shine nan gurin za ku ganshi gashi nan two step verification. Wasu abubuwan za ku ga ana cewa two factor authentication, two step verification duk ɗaya ne. Wannan WhatsApp sai rubuta two step verification, kusa ana samun canje-canje a harkokin technology da wasu abubuwa, amma wannan ma ana ce masa two factor authentication, ana ce masa kuma two step verification. To ya zamu yi saka wannan two step verification din, sannan kuma menene two step verification din nan? Sai ka shiga ciki. Muna shiga ciki haka, kun ga me sai ya ce mu for added security, ma'ana ƙarawa kai tsaro. Kuna gani me aka ce? For added security enable two step verification which will require a pin when registering. Gashi nan when gashi nan require a pin when registering your phone number with WhatsApp again. Shi wannan amfani wannan security yana aiki ne misali kamar kana amfani da wannan wayar ko kuma wannan WhatsApp din, sai ka zo zaka canja ko kuma wani idan ka zo zaka canja zai tambaye ka to sai ka saka wayannan pin din nan da ka taba budewa da ka kunna two step verification, ma'ana wannan two factor authentication din nan. Misali yanzu kana yin amfani da wannan wayar sai kuma ka canja wata, to idan za ka yi rijista sai ya tambaye ka saka pin din nan, sannan WhatsApp ɗinka zai buɗe. Sannan kuma akwai irin mutane da suke iya buɗe maka WhatsApp suna so su yi rijista akan wayar su dan ɗebe maka bayanai sai su yi rijista. To idan suka tashi rijista za a ce za a turo code akan layin ka da wasu abubuwa, to ba za su samu damar wayannan abubuwan ba saboda me su ba su da lambar da za a turo musu wannan code din, sannan kuma ma in ma sun ce a turo musu wannan code din ba su san wannan pin din ba. To yanzu bari mu ci gaba da yin da wannan, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Wannan ya fi kowanne ma kusan matukar amfani fiye da kowanne da za mu nuna muku a ciki. Kun ga yanzu a haka idan ka zo ka danna akan nan gashi nan haka, ko da yake duka biyun ma suna da amfani, biyun nan idan nuna muku sun fi kowanne amfani. Yanzu bari wannan idan ka zo sai ka danna akan enable din nan haka, gashi nan haka na danna akan enable. To nan zai tambaye ka, gashi nan aka rubuta nan gurin, kun ga me aka ce enter 6-digit pin which will be asked. Kuna gani enter a 6-digit pin which you will be asked for when you register your phone number with WhatsApp. Duk lokacin da zaka yi register da WhatsApp zai tambaye ka wannan pin din. To wannan pin din ba a so mutum ya manta shi. Daga yau idan wayar ka baka da wannan two factor authentication din ko ka bude WhatsApp ka sa masa, saboda yana da matukar amfani. Misali pin din nan sai na zo na saka 1 2 3 4 5 6, kun ga na saka, sai suka ce in yi confirming, gashi nan aka ce confirming. Abinda ake nufi da confirming in ƙara saka shi, kun gani sai yanzu in saka 1 2 3 4 5 6. kana yin haka kun ga me sai nan aka ce maka add an email address to your account which will be used to reset your pin if you forgot it and safeguard your account. Shi wannan shi ma yana da matukar amfani. Nan gurin abin da suke magana akai, kun ga misali da muka yi magana da zaka saka pin a gurin, pin dinnan da muka ce zaka saka, sai wata rana kan san yau da gobe tafi karfin wasa, sai ka zo sai ka manta. Misali kana amfani da WhatsApp ɗinka sama da shekara 5 ko 6,
misali kawai updating kake yi ko wani abu, to wataran zaka iya tashi ko kuma shekara biyu haka zaka iya tashi wataran ko ka manta ka ce ai ka manta pin ɗinka. To shi wannan email ɗin da zaka saka, bari mu saka email ɗin nan da zaka saka, bari sa shi email ɗin nan da zaka saka amfaninsa ko da a ce ka manta wannan pin ɗin nan, za su ce maka za su turo maka pin ɗin ta cikin wannan email ɗin da ka saka. Kun ga na saka wannan email ɗin ta cikin email ɗin da ka saka. To abin da yake faruwa za su turo maka idan ka tashi register WhatsApp ɗin a wata wayar, idan suka turo pin ɗin ko da ka manta za su ce maka a wannan email ɗin da na saka, kamar wannan nawan za ku ga na rufe shi, wannan email ɗin da na rubuta. In ka saka email ɗin zaka saka email ɗin, ka saka email ɗin da kake da tabbaci ka san baka da matsala da shi, ba za ka rasa komai nasa ba. To wannan idan aka manta pin ɗin na two factor authentication ɗin ko two step authentication ɗin, to shine za su tura ma pin ɗin ta cikin nan. Idan ka manta su tura ma su ce ga sabon pin sai ka saka, ga pin ɗinka sai ka saka. Idan kuma kana ganin ba za ka manta ba, za ka iya zuwa nan gurin ka saka skip, ma'ana ka wuce. To amma abu mafi muhimmi gwara ka zo ka saka email ɗin, tunda mutane suna amfani da email yadda ya kamata. Kana yin haka sai ka zo nan gurin da aka rubuta next, sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Wannan duk muna kan security na farko kenan. Kun gani me sai aka ce in ƙara confirming email ɗina. Gani sai aka ce in ƙara confirming email ɗina. Kun ga ina saka shi sai na zo nan gurin ga guri da aka rubuta save sai in saka shi. To shi wannan amfanin email ɗin daga na manta pin ɗina na two factor authentication ɗin za su ce za su tura ma shi ta ciki, sai ka je ka shiga email ɗin sai ka ɗauko pin ɗin sai ka buɗe WhatsApp ɗin. Idan ka tashi register WhatsApp ma wani lokacin, kuma wani lokacin za ka ga haka kawai sai WhatsApp ɗin sai ya kulle, sai ya tambaye ka sai ka sa wannan pin ɗin. To sai ka zo sai ka danna save. Kun ga applying settings gashi nan yana yi. Kun gani aka ce two factor, kun gani two step verification is enabled. Shi wannan two step din ana iya ce masa two factor authentication. Kun ga ma'ana ka kunna two step verification. In ku ba ku manta ba pin din mu 126 ne. Kun ga sai ka zo sai nan gurin sai ka zo sai ka danna done a nan gurin. Kana danna done haka kun gani gashi ina dannawa, kun ga me aka ce me gashi nan aka ce two step verification is enabled. You will need to enter your pin when registering your phone number with WhatsApp again. Dole sai ka saka pin ɗinka idan za ka yi register wani WhatsApp. Wannan yana da amfani sosai. Sannan kun ga idan za ka cire, yanzu kun ga ya riga ya setu, tunda kun ga haka komai yayi. Kun ga ya nuna mana disable idan za mu cire wannan two step verification din. Sannan kuma ga gurin da za mu iya canja pin. Idan za ka canja pin zai tambaye ka tsohon pin ɗinka sai ka saka. Ga gurin canjin email ɗin da kake misali za ka iya tashi ka manta email ɗin da ka saka baya daga cikin email din da kake amfani da shi, ko kuma baka da sha'awar amfani da shi, sai ka zo sai ka danna akan change pin din nan, change email address nan gurin gashi nan kamar nan kun ga haka gashi nan kun ga mi idan na ce zai ce min add your email address in saka email din da nake so. Idan change pin ne shi ma kun gani zai tambaye ka saka pin. To yanzu kun ga mun saka two step verification din mu yanzu yayi, shine security na farko kenan. Yanzu bari ku gani mu fita daga cikin WhatsApp ku gani yanzu wannan ya riga ya hau. Za mu nuna muku na biyu. Kun gani me ga nan barin koma cikin WhatsApp. Kun gani gashi nan aka ce enter your two step verification pin. To kun ga ba wanda zai iya zuwa kai haka kawai ya zo ya ce zai bude ma WhatsApp kuma bai san password ɗinka ba. Sai mu saka two step verification pin din mu, ma'ana 1 2 3 4 5 6. Kun gani ya bude. Security na farko kenan. Security na biyu shi kuma shi ma yanda za ka yi masa sai ka zo ka danna akan wannan digo-digon guda biyu. Wannan kusan mutane sun san shi, amma su ne mafi muhimmi guda biyun nan. Idan kai da su baka bukatar wani abubuwa da za su baka wani tsoro akan wai masu satar binciken bayananka ko wani abu na WhatsApp. Sai ka zo sai ka danna akan nan settings din nan gashi nan na biyu kenan. Sai ka danna anan, kana dannawa kun ga kana dannawa aka gashi nan account and security. Kun ga shi gashi nan privacy da kamar dai shigen na dazu, to amma ba irin na dazu mai. Kun ga daga ka danna nan gurin sai ka zo me ga guri da aka rubuta privacy, ma'ana sirri, sai ka danna akai. Kana danna sai ka yiwo ƙasa. Kun ga kana yiwo ƙasa sai ka zo nan gurin ga wani da aka rubuta fingerprint lock. Mutane suna amfani da wasu application din da suke kukulle WhatsApp, bai da wani amfani in ba irin wayannan da sun fi amfani, saboda wancan ba a iya wannan ba a iya bude shi, wancan kuma da ana bude shi. A bidiyo na baya din na nuna yanda ake bude irin wayannan security wanda ake amfani da irin wayannan application irin su uplock a kulle shi. To kaga da ka zo ka danna kan fingerprint
wannan security na biyu kenan ka danna akai. Kun ga me zai ce maka unlock your fingerprint, sai ka zo sai nan gurin haka gashi nan gurin sai ka zo sai ka kunna. Kana kunnawa kula, kun ga me aka ce confirm fingerprint, sai ka saka hannunka a gurin da kake sa dan yatsanka da yake bude waya idan ta rufe fingerprint, sai ka danna. Kun ga na saka ya ce min yayi. Kun ga gashi na haka yana wannan kuma zai tambaye ka yaushe kake so ta dinga kullewa, immediately wayar ka ta dinga nunowa ta kulle, ko kuma duk bayan minti daya, ko kuma duk bayan minti 30. to a cikin nan sai ka zaɓi wanne da wanne kake so. Amma ni na fi so gwara mutum tunda an ce harka ta bayanai ta ɓoye abubuwa, gwara ka zo ka saka immediately, ma'ana kana fita daga WhatsApp sai kawai ya kulle, sai ka sa dan yatsan ka sannan zai bude. Idan kuma kana da ganin yayi ma sauri zaka iya saka minti daya, amma dai gaskiya minti daya, daga minti dayan nan sai wannan immediately din su na fi baku shawara a ce kun yi amfani da su, saboda idan ka saka minti 30 duk mutumin da ya dauki wayar ka kafin minti 30 zai iya yin komai a cikin ta. Kun ga bai kamata mutum ya sa minti 30 ba, amma kawai gwara ka saka wayannan guda biyun ga su nan da wannan da wannan. Yanzu bar ku gani da riga na saka dan yatsa na saka immediately. Kana sawa sai ka do nan bayanan ka dawo baya, kana dawo bari ku gani in kulle in fita, barin kulle WhatsApp din. Kun gani gashi nan, to bari in shiga cikin WhatsApp din ku gani. Kun ga me ya tambaye ni in saka dan yatsa na, sai ka dauko dan yatsa nan da ka saka ka bude. Kun gani gashi nan ya bude. To wayannan sune security guda biyu da babu irin su akan WhatsApp, sun fi kowanne amfani, sun fi kowanne muhimmanci. Na farko shine wannan gashi nan, bari shi nuna muku. Na farko shine wannan account, sai ka je wannan na farko two step verification. Na biyu kuma shine zaka shiga cikin privacy, sai ka zo ka kunna wannan fingerprint, ma'ana dan yatsanka da yake kulle hannu da ka kulle da fingerprint. Wayannan su ne security guda biyu. Kar ku manta daga yau idan baka amfani da su ka zo ka kunna su, saboda za su yi maka matukar amfani akan wayarka. Jama'a da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, saboda shi zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa mu dinga ji muna isar da sako har mu dinga ci gaba da sako muku sababbin bidiyo.